Allah sannu barka dai sannun ki hannu yawwa abokina da ya ga Tsara mata gabatar da ni. yawwa abokina da ya ga kina tattakawa ya ce ba zai bari Ba nan ne ka sa auyo ba. ya zo ya sami ki ya jaddada miki kalaman soyayya a gare ki. Wannan da kike ganin sa ba karamin amshaɗin Shahararren mai kuɗi na mallaki fan ya fi ɗari to wannan a faya ne to da ke ana dan faya ne to Dan wannan faya. shine lamba Ni ne lamba ɗaya. Da arewacin Najeriya ba wanda ya mallaki fayin kamar ni. a ƙasar America a ƙasar China ma zancen su ake yi Zan iya kashe miliyan 10 a kai. Baiwa Allah ki tsaya kina magana da ɗan fayi ne tuwa. Duk garin nan duk birnin arewacin Najeriya babu ɗan fayi babu shahararren ɗan fayi wanda ya mallaki fayin da yawa kamar ni. Zan iya kashe miliyan 10 a kanki. Kuma nawa ma miliyan 10 take a gurin ɗan fayi? Gaya mata. ai wannan da ke ganin sa a ƙasar China ma in dai ana magana faya ne to Yon ku nake siya. shine shugaban su Yon kudin ce ba wai ai barki ji ki wannan da ke gani ana kina jin baki ana abba waya ba to ai wayan Alhaji nan Abba suna waya. samu kap a China ma wannan shine shugaban yan faya network wannan in Mu faya muke network odoji. ta fashe ya alƙawarin Najeriya ma sai ya mata rumfa ya mata rufi ana bi ana wannan saboda To ballantana zafin ke. rana. Ballantana kuma ke da ya nuna ya ce yana so Yawwa to kin ga in ana magana fayin ba za a yi magana dala ba. Ya fi dala, ya fi euro, biyu kin ba ma a magana kudin Najeriya naira. Ya fi yon kudin China kenan. Yon daya, yau fayin daya sai ya so yon miliyan 3. Yawwa, saboda haka ki tsaya ki dangwala arziki na kashe kudade akan ki na mallake ki. Yawwa yan mata shahararren mai kudi kenan. To ni ban gane wani fan da kake ce wannan ba ma fa. Kai na Oh, no, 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 no.